Yarinyar abokina ne na fara gani tare da ita. Da na gansu, da fari na zaci soyayya suke yi. Ashe labari na ta samu shine sai ta biyo shi saboda a nuna mata ni. Domin ta ji labarai irina masu, labarai a kaina masu ruɗarwa. Duka abin da ya shafi shagulgula da caccaka na mata da yadda nake ƙwamusa da sauransu. Shine ta ce ba ta yadda ba sai ta gani wa idonta. Sai aka ce mata idan aka yi sa'a ma in aka zo wurina za a tarar da ni da mace. Da aka zo kuma sai ba su yi sa'an ba sai suka gani ni kaɗai. Ina ta harbin iska, ina ta tunani ina zan samu turmin da zan yi daka. Sai ga ta sun zo. Bayan za su tafi ne sai na ce, Malam ita kuma wannan ne wace ce za ka zo ka tafi da ita ba tare da gabatarwa ba? Ai, a bari mu san juna ko?" Na kalle ta muka haɗa ido na yi mata murmushi sai daga ita ma ta yi murmushi ta kuma fashe da dariya. Sai na ce lafiya ke kuma? Kin yi abin da ake ce ma mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki? Sai ta ƙara fashewa da dariya. Ta ce a'a ba komai. Sai na ce to zo mana, zo ki ɗan ji. Dama daga ni sai ɗan gajeren wando haka sai singileti kuma a ɗakina suka shigo. Na ce zo ki ɗan ji sai ta ce rufa min asiri kan nima in shiga lissafi. Tana faɗan haka sai kaina ya kawo ta na ce oke. Wannan tana da bayanai a kaina kenan. To in haka ne kuwa dole sai ta shiga lissafin nan da take gudu. Sai na ce mata wane lissafi kike gudun shiga? Ta ce a'a ni dai kawai na ce magana ce ta faɗo min kuma na yi sai na ce a'a. Sai na je na tsaya a gabanta ta rufe bakinta tana dariya. Na kalli ƙirjinta na gansu sintima sintima. Na miƙa hannu kamar zan riƙo hannunta da ta rufe baki. Da gangan na bari hannun ya goce kawai sai ya faɗa a kan zindima zindiman balambalan ɗin da ke maƙale a ƙirjinta. Ta ce kai, ya haka? Na ce a'a kuskure ne. Na ƙara miƙa hannu da niyyar in kamo a wannan lokacin na riƙe hannayenta. Tana yin haka domin ta ƙwace hannun na ƙara sauke hannuna a kan ƙirjin. Ta ce bari mana kuma ta riga dama ban goya mata waigi. Babu inda za ta matsa. Sai ta yi haka za ta ture ni ai kuwa sai na buɗe hannuna ta faɗo min. Ai kuwa nan na ƙanƙame ta kafin ka ce menene na fara shafa mata luwaluwanta. Yayin da ƙirjina da ƙirjinta kuma muke haɗe kamar wayanda za su yi faɗa. Ashe ita ma majirya ce nan da nan ko shokin ya ɗebe ta kafin ka ce menene. Zarmadule ita kuma ta fara motsi. Macijiya ta fasa kai. Tana jin alamar zarmalulu ta kumbura ta yi ƙarfi. Ta fara bin jikinta ita ma. Ai kuwa nan ta ɗauki caji.